gaskiya ne. An hango ɗan shugaban ƙasa watan Sheyi Tinubu kenan, wanda kwanan nan waƙarsa yana ta trending a Najeriya, na Idris Abdulkarim da yake cewa shi yi tell your papa hungry day, tell your papa. To, an hango shi kuma a London, a inda yake ɗan shakatawa da wannan fitaccen mawaƙin nan na Najeriya watan Burna Boy kenan, a inda suka je wurin shakatawa watan club kenan, kamar da kuke ganin ga bidiyon na ajiye muku. Ganin yadda aka gaishe a London, kun san mutanen ƙasar na namu ba sa barin sai ta kwana. Shi ne kuwa suka ci gaba da bomblasting nasa a kafafen sada zumunta, cewa ai ya kamata ya tsaya a Najeriya ne ya yi club din da ya kamata ya yi, ba zai je London ba ya je shakata da kuɗin ƙasa, akan ya dawo mana da kuɗaɗenmu na ƙasa ya kashe a nan Najeriya. To gaskiya ba za ka iya ɗan adam ba, yana da dama ya je ya kashe kuɗinsa inda ya so, kuma yana da dama ya je duk inda yake so ya je a ƙasashen duniya, tunda Allah ya wadata su da arziki a gidansu da zai zagaya duniya. To Allah ya samu dace.